Labarin wannan ɗan'uwan yana da ban mamaki. Shekaru 20 da suka wuce ya je aikin hajji, sai mafarki a Masallacin Al Khaif da ke Mina. Sai ya fara neman mai fassara. Aka kai shi wajen malamai. Ɗaya daga cikin malaman shine Sheikh Muhammad Ar-Rumi. To da Sheikh Muhammad Ar-Rumi ya ji mafarkin wannan bawan Allah, sai ya fassara masa da cewa wata rana za ka yi ɗawafi kai kaɗai a bakin Ka'aba. Ma'ana zai yi ɗawafi a ɗakin Allah shi ɗaya. To a lokacin sai ya ce ta yaya hakan zai yiwu? Ta yaya za a tsaida ɗawafi gaba ɗaya saboda ni kaɗai, ta yaya? Kuma an yi wannan fassara a gaban malamai da yawa, kuma duk suna sauraro. Bayan an shafa lokaci sai me ya faru? Sai cutar corona ta zo. Ga Ramadan ya shigo. Kuma wata rana sai ga wannan mutumin a cikin harami. Kuma babu mai yin ɗawafi a bakin Ka'aba sai shi kaɗai. Subhanallah. Wani abokinsa mai suna Sheikh Muhammad Al-Rumi ya ba da wannan labarin, kuma ya ce, wani abokina ne, kuma ga abin da ya faru da shi. Ya yi wannan mafarkin da muka ji, kuma ga shi bayan shekaru 20 mafarkin ya tabbata. Shi kaɗai yana ɗawafi a bakin Ka'aba babu kowa. La ilaha illallah.